Kafin ka kalli wannan bidiyon, ka sani cewa duk matashin da ya bi hanyar daba yana iya lalata rayuwarsa da farin cikin mahaifiyarsa. Ka kalla domin ɗaukan darasi, ba domin kwaikwayo ba. Ɗana, kar ka fita yau, ina jin tsoro. Mama, kar ki samu damuwa, ba jimawa zan ba. Kar ki damu mama, zan dawo. Ya Allah, ban san dalilin da ya sa zuciyata ta kasa samun nutsuwa ba. Ya Allah, ka dawo min da shi gida lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗayar, har yanzu ina jin muryarka tana cewa mama zan dawo, amma har yanzu ban ganka ba. Allah ya ji kanka, ya gafarta maka, ya sa aljanna ce maka. Daba baya kashe ɗansa kaɗai, yana kashe farin cikin mahaifiyarsa. Duk hawaye da uwa ta zubar saboda ɗanta, wata rana zai dawo ya zamo nadama a zuciyar ɗan.